da ba sa kishin matayensu. Ce mafi yawancin maza da ta faɗa ba sa kishin matansu, sai ya rinka fito da matarsa yana talla ko abin da ya kama da haka, wani hotunanta da sauransu a yi ta sanya ana musamman ma mafi yawa mutuwan zuciya ne, rashin sani ya kamata da burga da riya. da matar zai yi mala da matan zai nuna jama'a matansa tana da kyau. Ka san mahukaci bai san rayuwar kyau ba, bai san rayuwar duniya ba. Shi na so na ce shi madalla ina da kuri ko mai mulki ne ko yana da mace ne kowa ba shi da shi. Shi manta duk illa da zai biyo daga baya. Saboda tunaninsa ba kawai ne ba gidaje ne. Shi ka gan yayi wanka ma da yamma, shi shiga mota, shi sa matansa ta sa lilibin babu, ina tuka sa mata a nan tana cin cingom tana zazzare ido, fara ce su kewaye duniya nuna ce tana ina da mace mai kyau. To me riban sa? Gaba a rashin hankali wuta. Rashin hankali wuta. Shi sa wajen biki mashi bar matansa haka a doke shi kyamara tana rawa, kuma ga lambobi wani katu na gefe ya buga mata mace na ruwanta ila mara rahimahullah. To wannan rashin kishi ne, wani haka yake ko gangan ne ma ya ga matan tana da kyau shi ta yi wanka kamar asabar ko lahadin nan shi ga ci abokane zo tana tsaye ta ci a gaida su tana don a kalle ta ce wai na da matan da ya fi su. A'a wani ya zo fajiri ne ya kalla ya doki wayanta, me ba zai yi ba? Komai zai yi. Me ba zai yi ba? Ai mun taba karanta tambaya a karamcin Allah wanda ya ce ya yi matan wani sihiri dan ya ga yana son ta, dan sai da yasa aka sake ta. Kai kana mangana ce nan ya saka ma matan bai masa keta ba, amma abokinsa yana neman ta. La hawla wala quwwata illa billah. Ko na abokin zaka shiga da shi a gida? Ko na abokin zaka shiga da shi gida? Ko na abokin ne zaka shiga da shi gida? Abokinsa shi yake neman ta. Haka wai mutane saboda rashin gira shi sa addayus ai ba zai shiga aljanna ba, zai sawar mara kishi wanda zuciyarsa mace ke. Ka ga shi zo ya dafa abinci ce matan ta dawo dan kwali nan iya yi shi a ce a zo a gaisa da mata, zai nuna cewa ina da mace mai kyau, amma abin da zai biyo baya ba tunaninsa ba ne, ba tunaninsa ba ne, saboda gaba a hauka da rashin hankali. Ka nuna duniya cewa matanka tana da kyau, tana kyau kai ake so a yi mana kyau, shi a nuna jama'a da kowa yake nema. Mace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ban bari fitina bayana da ya kai shan fitina mace namiji, ya ce taku duniya wa taku nisa, a ji tsoron duniya a ji tsoron mace. Wannan fitina na nan, shi ka bari matanka kawai ta yi ado ka nuna abokan. Allah ya sauke akar mukula. Muna da waya Malam Muhammad daga Najeriya. Assalamu alaikum.